wadannan da muka kira suna na kin sunan su guda bakwai kenan wanda ba a yi aure su a ji da kyau saboda irin wadannan aure na yana kawo confusion. Ni na san wanda ya tashi yana so yi aure wata yariya budurwa amma diyan yayan shi ne na mace sun fito baba guda umarni su daban-daban suna so juna su ba su san kaman ba aure ba ya zo ya kai limit suna so su fito a kewaye za a yi aure muka ji wannan magana muka ce ba aure tsakaninku shi nan rafani ne ita wannan diyan saboda shi namijin da ke so ya aure ita yariyar nan kanuwan ita yariyar nan mmantan nan kanin mman ita yariyar nan ne one father different mothers shi namijin nan bai ya aure ita diyan yariyar nan amma inda shi wanda ke so ya aure ta nan shi ya haifu yaron namiji to yaron shi ya aure ita wannan diyan Alhaji ya confuse kuma mutu ne ka zana koshi kana da koshi na wurin koshin shi ka zo ka tambaya esa tresa wose we bisi wo emrebia eye sa enkodai nubi entem ema emra ededuru ye no omo do omo pa nanso no emra wo hu se wo no ontimi be ma ni ntimi nware because wo no ba we no aware bi wo ntem no osi wo mo kwan eni ntire mana tresa obetire ntire ye na mako sana ebe mi yakunu min nyina no to amuka fitanan ga auren danji kenan wadanda suka zama haramu kan mu guda bakwai sai mu zo kuma bakwai wanda yake na surkuta sai mu zo kan bakwai kuma wanda yake kuka sha ruwan mamma guda watakila an haife ka da aka haife ka kana yaro 2-3 months she umman ka kuwa yaro ne aka te za yi ma umman shi operation she umman ya rasu amma yaron dai an same shi wa zai shaye da yaron nan an tayi da shi a ba watan mako ta shaye da shi to nan ga kuma family ya shiga ciki su kuma guda bakwai ne ba aure wanda ta shaye da kai mamman nan to wallahi problem ya zo wurin har zuwa generation babu aure tsakaninku su kuma guda bakwai ne shi yasa nan Allah na ce wai me wa ummahatukum da manninku yace allati arda'anakum waya nan da suka shaye da ku mamma amma ba su suka haife ku ba sun shaye da ku mamma ne na farko kenan babu aure tsakaninka da ita wannan ummanna atambe Allahu akbar bala tnasa wasu mun yahe sadi ya wowe ubunsa abusua ya wo hono mo abunsa na oba bi kwa ware ne nso no Yakobon waje ne nkwa na emom ne bala wo no de ni enya no saa abusua no ne wo oba bi wo so a wo so wo nufusuo eni ntini yetimi kasa eni o fa ne nufusuo no emfa ma saa kwadai sadi ya obeyini na saa maame no a wode nufusuo ma saa akwadaa no ani maame ka baabi no se enkoye se abusua kura no a maame no a o ma akwadaa ne nufusuo no se o ma nufusuo se pe woni no ne manyinara wontimi enware ewu she aka ce we me wa akhawatukum min ar-rada'ati yar uwaye nan naku wanda kuka sha ruwan nono guda yar uwaye nan naku wanda kuka sha ruwan nono guda amma ba umman ku ba umman ka bane shi kuma ba umman shi bane masalan ni Mala Yusuf Alhaji Zimbo da Mala Sa'id mu duka umanni mu daban-daban shi aka kawo mu wajen chama na mace ne chama ya shaye da Zimbo ya shaye da kai ya shaye da Alhaji ya shaye da Malam Yusuf ya shaye da ni ba mu auren juna mun zama akhwat ba mu auren juna wa akhwatukum min ar-rida saboda mace guda ta shaye da mu ba aure tsakanin mu haka nan hal yaran mu ma ba aure tsakanin su mun zo mu kidaya su atabbe Allahu akbar mala trasa wose mum yere enu ma bi wo ha na ye taaye no wo abusuam ebi wo ha ma no o fa kra ne bra no fa man no fuo no wose kore no na e ya bisi no ma bi eho kwan enu no wo kyerkyere mu se ko ba se ye fan se nipa num na enipa ba ko pe wono ne wo nufuo ebi ya me ma me nko
ne papa nko wei so ne maame nko ne papa nko wei so ne maame nko ne papa nko nanso maame wei ɛwɔ nufusuo a wɔde maa wɔno ɛde maa wei ɛde maa me de maa wei no saa nipa no a wɔde nufusuo maa wɔn nyinara no efiri saa mmerɛ no kɔ no yɛntumi nware yɛn ho anaasɛ yɛn mma anaa yɛn nananom nkoraa no ntumi nware wɔn ho because yɛn mo nufusuo baako. To ita manna inda ta shaye da kuma mannan na farko cikin dangi kenan cikin abin ganga wanda kuka hara kuka sha ruwan mamma ba aure tsakaninku da ita wannan umma. Na biyu yaran da Zimbo zai haifu, yaran da Malam Sa'id zai haifu, yaran da Alhaji zai haifu ba aure tsakaninmu da wannan yaran. Na biyu kenan banatukum yaronka ya zama yarona, diyanka ta zama diyana, diyan Zimbo ta zama diyana, diyan Malam Yusuf ta zama diyana, saboda ba mu hada umma guda ba mu hada baba guda ba, amma ni da kai mun sha ruwan nono guda. Atabeya. Allahu akbar. Enda Malam ya ce musa wase se ekoba se saa nipa na maame no ɔmaa nipa numi enufusuo yi wɔno saa maame no yɛntumi ɛnware ne mma ɛna sɛ kɔba sɛ yɛn nipa num nsoso a yɛnum nufusuo wɔ no hɔ no yɛn nsoso no yɛn mma ɛntumi nware wɔn ho because mmerɛ a meme no nipa yi nyinaa num nufusuo baako no sese onua yi abɛyɛ me nua weesu abɛyɛ me nua weesu abɛyɛ me nua nti yɛn mma ɛntumi ɛnware wɔn ho kai ni ba ka yi ka aure diyana Zimbo ni bai ya aure diyanka Malam Sa'id ni bai ya aure diyan Malam Yusuf kagan ko kai yaranku su ya su aure juna amma kai ini na haifu diyankan saboda mun sha ruwan nono guda ba ka yi ka aure ta hakan nan ita wannan matan na uku ce ga ita wannan matan nan da ta shayar da ku amma ba ita ta haife ku nan mijinta nan kanuwan mijinta ba aure tsakaninka da kanuwan mijin ita wannan matan kanuwan mijin ita wannan masalan Malam Sa'id ne mai gida she chama ne matan shi she chama ta shayar da mu duka to Malam Sa'id kanin shi wanda yake Malam Lasan ko Malam Mutala to ni ini na mace ni inda Malam Sa'id matan shi chairman ya shayar da mun nan bayya aure kanin Malam Sa'id ko na mace tace ko namiji tace ni na namiji shi na mace ne ba aure tsakanin mu atabe eno na Malam ekyere mu sɛ wɔse sɛ ekoba sɛ wɔn a wɔn no nufusuo baako wɔn no na ntimi nware nkwadaa no a kyerɛ sɛ ɛyɛ ne bra no awo no na ebo bɛbɛ saa nkwadaa no a yɛn no ɛbɛwo wɔn no deɛ aware wɔn ntɛm ɛna wɔsɛ kyerɛ sɛ wɔse wɔbaa no a ɔmaa yɛn saa nufusuo no mu yɛ no sɛ ɛkɔba sɛ wɔn no ne kunu enua ɛkoraa ba yɛntumi nware no ita matan mijinta kanin mijin nan ba ta side matan ba aure tsakaninku saboda zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faru nana Aisha alaiha salam ta sha ruwan nono tare da wadansu mutane da to she umman da ta shayar da ita ruwan nonon na umman nan mijinta kanin mijin sunan shi Afla she rana ya zo gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she ya zo ya kwankwasa kofar nana Aisha yana salamu alaikum yana so ya shiga she nana Aisha ta ji muryar shi ta gane shi she ta gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai ga wani na neman izini ya shigo cikin gidanmu she annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa ki bashi anya ya shigo lokacin an musu hijab suna gida ne ba su fita kagan ko she annabi yake ki bashi anya ya shigo sai ta gaya ma annabi ya ai shi ba mu hada dangi ba yayana bane ba kanina bane family ka wanda yake yayanka ko kaninka su suke yi su shiga wajenka shi
shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata cewa ammin ka ce na goggon ka ce na wanda kuka sha ruwan mamma na rada'a ammin ka ce na rada'a tankan wanda ta shayar da nana Aisha ruwan mamman na mijinta na kanin shi ya zo wajen nan ba aure tsakanin su ya shigo cikin gidanta ko ta yi kulle aha Allahu akbar manager sa wasi wei edito yana na Aisha ko komshini ne yire wasi woba enufuwa wani obi enum nufuwa baako na wakyerese saa nipa no ni kanishko man da ta shayar da ita nan mijin ita man nan kanin mijin wakyerese waba wani oma wo nufuwa enufusuo num ye no ni kunu enua ebema eba efie ho bebo na Aisha kono ema obusa okomsheni se memma no kwan ma omra naam eno na okomsheni ebusa ni se hono she ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake tabar ya shigo she take ba family ta bani ba kanin shi ba kanin ta bani ba yayan ta bani kuma ba wani family bani wurin wa ma da wan fada haka she annabi ya ga mata wai amma kin sha ruwan nonon matan yayan shi yasa kin zama haramu tsakaninki da shi ba aure huwa ana na Aisha ebu okomsheni se wai obia wono wanya obia aya minua anase waye me papa ba anase bibi na eno amra o kyerkyere mu kyerɛ okomsheni ka kyerɛ se wai wannom enufusu a ɛyɛ ne papa nua Nibra yere Nibra yere enufusuo enintino sai nipa wei aware ni mu wone ne ntem na'am sannan kuma halatukum kuma wanda yake ita matan side take ga matan da ta shayar da kai mamman na ita ma kanninta mata dukkan su ba aure tsakaninka da su kuma manninka kenan huwa mana jasa wase ma minusuwa oma esa nufusuo enom ye no wono so ninia ma no mo enketo a wo mu nyinara no yeni ho kwan se ese ware wo mu bi haka nan ne ku sakankaninku yaranku da kuka haifu yaran mata da maza kamar yanzu haka ni na mace ni wani namiji ni kai na mace ni wani namiji ni mace guda ta shayar da mu ka gan ko in ka haifu ni ba ya aure ni na haifu ke baka ya ka aure haka nan ni mata kuma kamar yanda baka ya ka auren diyan kanuwanka kamar yanda kanuwanka na mace ba ta ya ta aure diyanka yaronka namiji haka nan ni su kuma ba aure tsakanin su guda bakwai idan mace ta ba yaro mamma ya sha nan ga wurin shan mamman nan saboda akwai khilafan da aka yi mun zo mu yi magana idan mace ta ba yaro mamma ya sha wadansu maluma suna cewa idan yaro ya sha ya sosa so biyar shi ke na generation ganda muka ci da yanga dukkansu sun zama haramu kan yaron na ba aure tsakani da yaro na hal kiyama yaro ya sa ruwan mamma bakin su ya sosa ya kuma sa ya sosa ya fite ya sa ya sosa so biyar to an gama haramun ga duka ya shafi yaron na har zuwa ga rafanai da goggo da innoni da kanni da waɗanda suke family mijin ita matan da duka mamma bai zo ciki ba mamma bai fito ba mamma a kuma ruwa bai fito ba mamma bai fito ruwa bai fito ba dai wannan ba komai amma an ce cikin hilafan da aka yi magana game da batun shan yaro mamman nan wadansu maluma sun ce wai inda yaron ko domin akwai wani hadisi da na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce cewa in yaro ya sha ruwan nono mamma kamin wanga mata ta cinga su zama haramu generation ga su zama haramu bisa kan shi shede yayi kamar yaro nan yana bukatar ruwan nono mamma na ya sha ya rayu an fahimta ko in yana bukatar ruwan nono mamma na ya sha ya rayu lokacin yaro bai cin abinci kuma yana bukata yana kuka ba abincin da zai ci ya rayu sai dai ruwan nono aka ba shi ya sha ya amfana shi kenan
ruwan nonon wadda su suka ce wani mazhabi suka ce wa dai an shayar da yaro na haulaini kamilaini inda aka haife shi cikin operation shi in manta rasu shi aka doki yaro aka ba wata mata shayar da shi shekara 2 sannan ta yaye shi to yaron ya zama haramu kan yaro nan family ga dukkan da muka ci daya bai ya aure su wadda suka ce dai an shayar da yaro nan 30 months nawa kenan 2 years 6 months 2.5 year saboda ana yi a yi ciki 6 months a yi haifu sannan kuma shayar da yaro nono a yaye shi cikin alkur'ani shari'a wanda Allah ya bamu shekara 2 ne amma kai namiji da matan nan kuna so sai ku yi shi 1.5 year amma ku ya fito wajen ku amma ku ya ku ci gaba ku shayar da yaro nono har 2 years amma 2 years limit kenan kar ku kai tare 2 years 2.5 year ko 2 years 1 month to amma irin wanga yaron ganda zai zama haramu kan shi bai ya auren nan ana bukata 30 shahra wata 30 ya sha 2 years nan akallin ashhurul hamil karamcin watannin da ake yi a yi haifuwa ba haifu wata 5 ba haifu wata 7 wata 8 ba haifu daga 6 daga shekara zuwa cikin da za a haife shi wata 8 duka yaron nan limitin nan da yake wannan wata 8 nan aka haife shi ya rasu cikin da aka haife shi kuma wata 7 kuma lokacin nan inda cikin yake cikin matan nan aka haifi yaron wata 7 ya rasu amma wata 6 ya rayu wata 9 ya rayu fiye ga wata 9 ya rayu to shi yasa wannan yaro nan kamin a shayar da shi ruwan nono mama ya zama haramu tsakanin shi da wadanga mutanen muka ci daya aka ce a doko karamcin watannin da ake haifuwa wata 6 nan a kara kan yawan watannin da ake shayarwar nonon mamman nan shekara 2 nan a hada an samu wata 30 aka shayar da yaro wata 30 haka to sannan generation nan duka su zama haramun kan shi sai aka ce waya in dai an shayar da yaron nonon mamman nonon da yaron ya samu ya shan ba abincin da zai ci ya rayu amma nonon nan da ya shan nan ya bar yaro ya rayu ranan haramu ne aka ce ko yaro ya sosa so 5 ya sosa ya fite ya sosa ya fite ya sosa ya fite 5 ya zama haramu shi yasa a kiyaye mace ta shigo cikin gidanka ko kuwa wata dai abokiyanka ko abiyanka ta shigo cikin gida matanka ta ta kasuwa ko wani abu ko tana wanka diyanka ko yaronka na kuka ta doki diyanka ko yaronka ta doki mamman ta sa bakin yaro na ya sosa yaron ya sosa ya samu ruwan nono ya sha ya hade ya shiga cikin hanjin cikin shikenan an kawo bari an cross ma yaro na hal generation Allahu akbar eho koma ere no ni ya ba now maana tunasema wase ma munhwe saa no ma we nyina taasi ewa abusuam ene wase yakoba se oba se wo ho na bia wawo na nso na woni ho no na oba ni su ubonso oba afoforo wo fie ho se ene ne abrani pedufo ensu anu de ma ne ndufu su no akofa ono no ndufu su no de amana wase sa akwadaa no ndufu su se ofa baako mienu miensa etosu no na wono ndufu su ne ma ne pa na frum amu se pe sa akwadaa no ifri sa ne kono ne na nan kanso wa nyina no wontimi enware ewo mumienu no mo ma ntimi enware wo montem wase sade unia mema adase unia mama utimi ware wo no sara na unia ma susu o ma no susu no o so entimi ware wo to shi yasa halwa yau muna cikin wadannan matan Allah na ce waraba ibukum allati fi hujurikum min nisaikum lati dakhaltum bihinna agolanku waya nan da fi hujurikum suna cikin gidanku kuna ciyar da su kuce sa su samu su ki su sha kuce fita ku tai ku yi aiki ku samu abinci ku shigo da shi gida a dafa su ci to agola alaji ya sa agola ko to agolanku wanda yake matanka matanka inda zaka aure ta tato haifu diya mace she da za ta shigo cikin gidanka diyan nan
ta biyo shi suka zo a cikin gidanku Allah na ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum mata ta kina kuka aure su diyoyin nan nasu da suka haife su kamin ku aure su nan da kai mata aure shediyan ita wannan matan na binta suka shigo a cikin gidanka kana ta kulawa da su ta hal diyan ta zo ta yi girma ta zo ta kai aure komi kyawunta ba ka yi ka aure ta ba kai ka haife ta ba amma ba ka yi ka aure ta saboda akwai aure tsakaninka da manta amma ita nan akwai law kuma da ke baka anya akwai law da ke baka anya Allah na ce wai allati da halitun bihinna ya ce fa'in lam takunu da halitun bihinna fala junaha alaikum amma ai mata aure shediyanta da ta haifu na bayanta suna zuwa suka zo da kayan aurenta da komi da kyan shi da wadansu karau-karau aku za ka park aka aje kai ma ka yi tafiya kadan ka ta yi sai da sai zuwa na ka shigo gida she ka tambaya aka ce to ga matan aurenka ce ga an kawo ta an bude mata mayafi kana jin daɗi an kawo maka matan aure she zuwa marance tun ba kai komi ba she kowa ya doki bagin shi ya koma gidan shi she saura wata budurwa kuma cikin gida she ka ce a to wanga kuma na ta fito aka ce wadiyan matan kan nan da ka aure ta nan kenan ka ce wow shi dai manga ya kamata sake ta ma an kuri doki kayan ki koma ina so budurwan nan wai kalu to mutum kai da ita nan da ka aure ta nan ba ku sadu da juna ba shikenan inda in manta ya dawo sai ka sake daurawa aure in ta ji ba fosa in ta ji ba fosa ya aure yasa Allah na gaya mana nan ga cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna lon da Allah ya kawo kenan wanda kuka sadu da juna kenan yace fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum in ba ku shiga da ita ba kai da ita ba ku san juna ba amma ka aure ta ta shigo cikin gidanka ka ganta no sai ka gan diyan da ke bintan nan ta fi mannan kyau kace baka son mannan diyan kake so sai ka ba ta auren mannan shikenan she ka aure ita wannan diyan ta sadaki fa aka biya sabon sadaki ma a saka daura auren idan ta yadda na ka sake ta ne to na atade Allahu akbar mana kyerɛ sɛ kɔba sɛ abanoma sɛ bi a ɔbaa bi ba awareɛ saa mmerɛ no waware awo ɛba baa ɛna wɔde ne ba awareɛ na mmerɛ a wɔde ne ba awareɛ no wo ne ɔbaa no moatumi aware afei akwadaa no so wo a na wohwɛ akwadaa no a ɛma no aduane ɛma akwadaa no wɔnyiniyɛ afei wɔba bɛduru mpɛmpɛnsoɔ a ɛduru awareɛ ɛkwan so wo saa bɛrima no wonni ho kwan sɛ woware saa akwadaa no a ɔyɛ waba ne ma no ɛno na wɔsa kyerɛ biribi wɔ ha sɛ wɔse abanoma no deɛ ɛwɔ ho kwan bi na saa kwan no ɛne sɛ mmerɛ a bɛrima yi wokɔhu ɔbaa no wo ne no ɛnyɛ hwee ɛna woware no ɛne yɛde saa ɔbaa no ɛbaeɛ na yɛde ne ba no so no wɔ abanoma ɛbaa a ɔno so aduru mpɛmpɛnsoɔ awareɛ ɛka ne ho na yɛde ne baeɛ yɛde ne baeɛ no abere a wobɛhuru wo yere no ɛna wobusa sɛ na saa akwadaa wei so yɛ hwan a ɛne yɛ sɛ o wei yɛ me abanoma ɛbaa a me so mede ne baeɛ na sɛ wohu sɛ saa abanoma no ne ho ɔfɛ a wofrɛ no deɛ a wɔse ɛnam sɛ wo ne ɔbaa no nyɛ hwee no wotumi pa ɔbaa no kyɛw sɛ ɛne ɔmfa n'aba no ne babaa no ɛmfa no ma wo ne ware na mmom gye sɛ ɔbaa no apene so ɛno nso so no gye sɛ bɛrima no wo ne ɔbaa no nyɛ hwee ansa na saa mpenesoɔ no sɛ ɛbɛtumi aba mu koraa no a ansa ɛna ne busa sɛ nana sadaki a wokɔtua de ma ɔbaa no ma ɛware no ɛno saa sadaki no nso wɔte ae ɛno no saa sadaki no deɛ wɔnya atua wie
but just so say tia sadaki foforo e de ma saa o akwadaa no ansa na watumi aware to amma ta fannin ita diyan ce na fa amma she auren da zaka yi kuma she ka fara aka yi maka aure aka kawo maka gida ka ta aiki da ka zo sai ka zo ka tada ita budurwan nan da kake so ka aure ta nan umman ta ya biyo ta suna cikin gida she ka tambaya wace ga she ka ga umma ya fi budurwan kyau daga ce ga dai kai ki koma umman nake so wannan Allah wai baka iya wannan Allah wai baka iya inda ka aure diyan baka iya ka sace ka aure umman nan ko ka bata aure tsakaninka da diyan ba aure umman nan ta zama haramu bisa kan ka har kiyama amma umman ka fara aure tun baka shiga da ita ba ka son ta wannan lokaci kai ka sake ta kawo diyan amma sai ka aure ita diyan tun baka shiga da ita diyan kuma baka gammanta sai ka ce baka so diya amma man kake so wannan dai Allah wai ya hana wa ummahatun nisa'ukum atabe Allahu akbar ana malan tsasa wase yan hadiye yakopon ama ho kwan ene die nyame ama ho kwan wase se ekobasa ukogunu akwadaa bi na abaya ena wo pɛ no ene yede ne ma aware na mra yede akwadaa no eba ofie no afi no wo se ma ni bi ka no ho a yede ne bae na eno na sa ukobusa se na maami ye hwanya yesi a baba ai weyire no aware no ne maami no emra wo he na wo se sa me yire ne maami kura ho ofese ne yire no ene saadi a me perma ka se ne aware no kura no me ware abada no me ware maami no wasi nyame se eno kwa ye kwan iye ne ho kwan se udini ware sa abada ne maami no Allah na cewa wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum haka nan kuma ni matan diyoyinku diyanka yaronka danka namiji sheyete ya aure yana anya yana Belgium ko yana Holland yana Italy amma kai baban kana gida to she yaron yake ya aure yake gida shi da matan nan suka sadu da juna suka yi komi shi ya komo ya bar matan nan gida Ghana baban kuma kai ma ka yi tafiya kadan da ka zo gida ka gwada maka wai ga matan yaron kan da ya aure ka duba matan nan tana da kyau sosai ta fi matanka ka ce a yaro fa ya aure ya bar mata gida aka yi ture ya barta wallahi shi kake kaga maluma wai ina so wannan matan nan a daura aure tsakanina da ita to ko diyankan nan dankan nan ko ya saki matan ba aure tsakanin danka da wannan matan nan kai baban ba aure tsakanin ku har kiyama ita shi atakbe Allahu akbar bana jira wase yange sai ekoba sai oba berima wakwa ware oba na ebia wo akwantuom na ire no so ewo oman Ghana mu ena wo papa no so wo free ha na wo ko oman Ghana mu ena wo ko to sa akwada no ena wo busa ene yese o ba be ma no owo ano wono na aware sa akwada ya woja na hai na sa wo papa no wutimi ko kunu malamfo se ene yesa de ya sa akwada oba ne bai oba ne besa me ware no wasi nyakopon se wasi wo kwan efiri samra a wote ase kopim atemwanda se oba be ma de ne ho aka no wonni aware kopim se atemwanda bisi she Allah na ga amuna kuma yace mi min aslabikum fa yaranku wayanan da ku kuka haife su matan su aka hana ku amma watakila ka jina gidanka kana gida she wani yaron da yake ba family ku bane yazo yana maka boy dai saboda yazo gari yazo Accra ko yazo kuma si ba wurin shiga she ka dauko shi kare ni yaro na ya tashi ya girma she yaro na ya aure da yaro ya aure she fada yazo shiga tsakanin yaron na da matan shi amma yaro yana gidanka yana komi watakila ma sunanka ma yaro ya yi sai ya da shi school ana duban yaron ka ne to fada yazo shiga tsakanin matan yaro nan da yaro sai suka rabu da juna to kai baban nan kai ka aure ita wannan matan nan
domin shi wannan yaron ba kai ka haife shi ba amma kai kare ne shi ko sunan ka ce kan shi ma yake zuwa da shi su da komi in ya saki matan shi kaya ka aure shi ka aure ta atabe Allahu akbar mana kyerɛ sɛ wɔse sɛ momiɛhwɛ sɛ kɔba sɛ ebia na yɛsisi fie wɔ ɔman Ghana ni na wapɛ obi a wɔhwɛ fie no so ama wo ɛna wokɔtoo sɛ saa nipa no a ɔte wo fie ɛhwɛ wo fie ɛso ma wo waware ɔbaa bi a wɔne ne wɔ hɔ na wɔne ɔbaa no atena na ebia akasikasa aba ɔbaa no a wɔne de wɔhwɛ wo fie no so ama wo na sɛ kɔba sɛ wɔn mu gyae awareɛ deɛ a saa ɔbaa no wo deɛ wotumi ware no deɛ deɛ ɛma wotumi ware no sɛ saa barima no wɔne ne mfiri papa baako emogya biara ne wɔne ne ntɛm. Ibn Abbas da Sayyidina Ali alayhi salam suna cewa to yanzu mace ni ba kai mata aure ba kamar yadda muka yi bayani jiya batun masu zina kai da ita kuka tashi samari da budurwa she kuka yi zina amma ba ku yi aure ba daga baya ita wanda ka yi zina da ita ba ka aure ta ba daga baya she ka zo ka gani ummanta ka zo ka gani ummanta she kana so ka aure ummanta akwai aure za ka yi ka yi aure ummanta ko dai ba ka yi ka yi aure kun ji ko to ma'alam ka explain muna wato malam kyerɛ sɛ wɔse momiɛhwɛ sɛdeɛ nnora wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ebia na aberanteɛ wo ne ababaawa makɔbɔ adwaman saa ɔbaa no a wo ne ne bɔ adwaman no woanware no na mmerɛ bi bɛba no a wobɛnyini no afei deɛ wobɛka sɛ saa ababaawa no ne maame wohuu sɛdeɛ ne maame ne ho ɔfɛ no ɛno no wɔkyerɛ mu sɛ saa ɔbaa no wokasa wokɔware no a nti awareɛ wɔ hɔ anaa wɔbɛkyerɛkyerɛ mu ko kuwa mamacin da kai da ita kuka tashi baka aure ta ba zina kai da ita she baka aure ta ba kun bar bin juna daga baya she ka tafi kan wata budurwa kana so ka aure ta shi aka gaya maka wai ita umman nan da farko kuce bin junan nan diyanta ce na za ka yi ka aure ta ko ba ka yi ka aure ta malam kyerɛ sɛ wɔse sɛ kɔba sɛ ɔbaa a wo ne no ɛbɔ adwaman na woaware no ɛna ma mmerɛ bi mu wɔ hɔ no mu afei deɛ wobɛakɔ hunu sɛ ababaawa bi fɛɛfɛɛfɛ bi wohuu no no w'ani gye ne ho afei deɛ wobu saa sɛ na wei nkwa ba no ne yɛka kyerɛ wo sɛ saa somasi ɛna ne ba no a wo so wonim sɛ saa ɔbaa wei wo ne no ɛbɔ adwaman ɛnso wo aware no wo malam busa sɛ saa ɔbaa no wotumi ware no anaa to sunan maluma sun ce wai za ka yi ka aure diyan mudun ba ka yi ma man ita wannan diyan nan aure ba ne kuna bin juna ne ba ku yi aure ba shekata ka nemi wata mace daga baya kana neman ka gane wani ne iyaye ta shi ta nuna maka manta farko budurwan da kake bintan nan ita ta haifi ta wannan budurwan da matan da kake so ka aure ta nan amma ba ka aure manta ba kun bi juna ne wai za ka yi ka aure ta amma ita wannan mace nan ita ba ta yi ta aure babanka ba ta yi ta aure yaronka kai namiji ce nawa ita wannan mace da kuka bi juna lokacin zina-zinan inda baka aure ta ba to ita daga baya ta samu miji za ta yi aure aka koro mata wa'a da farkon namiji nan da kice bin shi na yaron shi ce na yanzu samarin da kika samu za ki yi auren ita mace haramu ne ta aure shi mijin ko kuwa ma a'a yaro ne mace ta bi sai ta zo ta gan baban yaron na za ta yi aure ba ta yi amma kai namiji za ka yi ka yi haka suka ce ibn Abbas da sayyidina Ali suka kafa wanga hukunci wannan kuma yin zina da mace yana iya ya hana aure tsakaninka da family ya su mace da namiji ya bita lokacin da suke bin juna daga baya she ba su yi auren juna ba she mace nan ta zo cikin neman miji za ta yi aure ta zo ta gani mijin da take so ta auren nan young boy da take bin nan babanta ne baban wannan young boy nan ne ba su yi su aure juna Alhaji ya fahimta ko malam kyerɛ sɛ momiɛhwɛ wɔse sɛ ɛkɔba sɛ aberanteɛ wɔne ababaawa
ɔmo kɔtwe mpra ne so ɔmo anware na mmom no ɔmo wɔ hɔ no a na saa abaya no ɛkɔba sɛ wahunu aberanteɛ bi a ɔpɛ sɛ nkoɔware no na obusaeɛ na akɔakɔkɔyɛ sɛ bɛrima a wɔne ne twe mpra a ɛdi kan no ne ba no ne saa aberanteɛ no wɔse ɛno no kwan bia ni hɔ a ɛsɛ mutumi ware ma no yie wado susu ka ce wai a'a haramu ni namiji da na mace fatu biyun duka idan kuka yi zina da juna ba ka yi ka yi zina da mace ba ka yi kawurin manta mace kuma da ka yi zina da ita ba ta yi tawurin babanka ko ba ta yi tawurin yaronka ita ma ba ka yi kawurin diyanta haramu ni wado suke haramu ni bukun wɔse sɛ ɛkɔba sɛ akwadaa abaya wono bɛrima no wone na akɔtwe mpra na wo se wo kɔware ne maame wo se no ayɛ haram amam sɛ wontimi nware saa na ɔbaa no nso so no sɛ wɔkɔ akɔware saa ɛyɛ bɛrima no nso no papa mu nso a ɛno nso no nimdeɛfoɔ akyerɛ sɛ mo nso so no wonni ho kwan ɛyɛ haram ma wo wadda su suka ce wai a'a mace ni ba ku yi zina da juna ba amma ka kama ta ka rungume ta ka rungume ta da shahawa da jin daɗi kun kama juna kun rungume juna irin awawa tunan wani da jin daɗi kuma ko kuwa ma ka sumbanta bakinta kun kisi juna irin kisi sosai na wani kuka kisi juna to haramu ne ka aure manta ko haramu ne ita ta aure babanka mana kyerɛ sɛ wɔsom mehwɛ asɛmbusa no wɔbusa sɛ kɔba sɛ wobɛhunu ababaawa bi na saa ababaawa no ɛnɛ ɛmɛba mmeranteɛ mu ne ɛnoɔma ɛwɔ hɔ na wobɛhu sɛ ɛsɛ yɛyɛ kisikisi yɛ ho na wasɔ ɔbaa yi mu na makisi mu ho na sɛ kɔba sɛ saa akwadaa no a wokisii no no ɛkɔba sɛ wokɔ akɔware ne maame a ɛyɛ yi anaasɛ ɛyɛ yi wadansu maluma suka ce wai irin wannan aiki ma da kuka yi nan ma haramu ne ba ka yi ka aure manta ko ita mace na ba ka yi ta aure kai namiji nan babanka mana kyerɛ sɛ wɔse dwumadie no a mokɔdiiɛ no ɛno kora si mo ho kwan ɛwɔ nyame akwan mu sɛ wontumi ɔbaa no ntumi nkɔware wɔ papa no aberanteɛ ne papa emu saa na aberanteɛ no so ntumi mbɛware wɔ wo maame emu to amma wadansu sun ce wai a'a nan ga wurin gade akwai anya za ku yi ku aure juna za ka yi ka aure ta kamar yadda kana yi ka gammace ka kalle ta da sha'awa kallon da ka kalle ta da sha'awan nan ai ba ku yi wani abu bane to shi yasa in ka gammanta za ka yi ka auren manta ko ma ita ma ta gani babanka ko yaronka za ta yi ta aure irin wannan ne ko ku rungumi juna ko ku kishi juna za ku yi ku aure amma wadansu sun hana mana kyerɛ sɛ wɔse saa na ebi mu so kyerɛ sɛ wɔse sɛ mmarima yi etumi hwɛ ɔbaa bi etumi dɔ no wɔ yakoma mu wɔse saa akwadaa no ne maame wotumi ɛware no saa na wɔkyerɛ mu sɛ ɛkɔba sɛ wo ne ɔbaa watumi akisi no ɛwɔ saa ama no akɔgyina gyirabere wei mu a ɛno nso so no motumi ware wɔse ebinom na ɛka no saa ɛna ebi nso se daabi wontumi ɛware to wangan ga dukkan da muka ci dayan ga na musahara kuma kenan na surukuta kenan macin da ka aure ta ko macin da babanka ya aure ta ba wannan ba macin da ka aure ta ko macin da diyanka yaronka ya aure ta to sunan ba aure tsakanin ku su muka yi bayani su ga sannan kuma Allah subhanahu wataala yana gaya muna cikin wannan aya wace wa an tajma'u bayna ukhtayn wurin jam'u kenan jam'u na kuma na suma guda uku ne wa an tajma'u bayna ukhtayn ba ka yi a cikin gida guda akwai Hasana da Husaina she kai te kan nemi Hasana aka aure maka da Hasana na cikin gida saboda Allah ya baka anya kaya ka kara aure na biyu da za ka kara shi ka ce kai tun da na ya wura sana da barin koman tendo ku sai ni kuma kara Allah wai ba anya a tun da dai na shiga cikin gidansu dai wallahi akwai yara masu tabi'a mai kyau a cikin gidan nan barin ta in doko kanuwan Hasana da suka fito baba guda amma daban-daban Allah wai bai iya
a bari ta doko kanuwanta da suka hada wurin umma guda babani su daban-daban Allah wai bai yi a bari ta doko asanan nan babanta kanuwan baban ita wannan matanka nan matanka kanuwan baban matanka na mace wannan kuma kenan amma wannan kuma babu aure tsakaninka da ita kuma dukansu an hana a tsaye Allahu akbar amma inda suna wuri guda ce na jam'u ce na inda baka sake na farkon ce na amma inda ka saka asana ka duba fuse na halwa yau bata sufa ba asana ta sufa ni shi yasa kace baka so ta kai ka koma ka take doki fuse na ma ko kuwa ma ka saki asana amma cikin gidan nan family asanan nan wurin babanta da suka hada one father different mothers na ko wata yariyar take tasowa kuma in dai ba aure tsakaninka da asana zaka yi ka take doko wannan kuma kai mata aure in dai family su yarda amma mutum baka sake hasana ba baka yi ka doko wata ka zo ka kara cikin da cikin family kuma a tsaye Allahu akbar bayan trasa wase enoma miensa ya kan wo ahodoɔ mu no baako a wokɔ pagya pɛ wontumi mfa bi nka ho no ɛne sɛ wɔse sɛ kɔba sɛ yɛmfa ne sɛ ɛmaa mmienu wɔne ne nua baa ɛna ɔmo wɔ fie baako mu maame baako ma papa baako ma ɛna wokɔware baako ɛwɔ wɔ mu sɛ panyini na sɛ wodi kan kɔware no a afei wowɔ hɔ a na afei wowɔ sika wɔse efie mu ɛmaa ɛwɔ fie ha no ɔmo ho ɔfɛ ɛna sɛ ne sista no a ɔno so ɔno onya nware ebi a ɛneɛ mɛware wɔn nso ɛde n'aka ho wɔsi dɛbi nyame se wonni ho kwan sɛ wotumi ware na ebo ɛno na ɔmo ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ kɔba sɛ ebi a na saa ɔbaa no wɔne no awareɛ egu nna wɔn mu sɛ ne sista no so a ɔwɔ hɔ no ɔnware ɔno ne deɛ sɛ abusua no pene so ɛde ma wo a ɛna ɔbɛtumi akɔware saa ɛyɛ liliya kuma to shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa la bainal mar'ati wa khalatiha ba hada mace da kanuwan babanta ba hada mace da kanuwan ummanta amma zaka yi ka saki ta mace ka auri kanuwan babanta zaka yi ka saki kanuwan baban ka auri mace zaka yi ka saki ita mace ka auri kanuwan ummanta wannan zaka yi ka auri akwai aure tsakaninku amma ba hada su ne mana kyerɛ sɛ wɔse adeɛ a esi ho kwan ne sɛ wontumi nware ɔbaa ɛnkɔware ne sista ɛnka wɔn mmienu nyinaa mbɔ mu wɔ fie baako anaasɛ wobɛware ɔbaa no na wakɔware ne maame enua no mu baako ɛsoso ɛde n'aba the same efie hɔ daabi gye sɛ kɔba sɛ saa ɔbaa no wei wagyaa no ansa na watumi akɔware saa ɛyɛ ne papa fam anaa ne maame fam baako ɛde n'aka ho waɗanda muka ci da hayan ga dukan nan muka ka calculate 23 kenan sauran ukun da ya saura mace da ce cikin idda ita da mijinta ai wannan na ce wani abu daban ne ita da mijinta fada ya zo tsakanin su shi miji yake ya sake ta ba matan shi kuma bane ba aure amma tana zaunen idda ta gani jini guda uku ta gani jini na daya na biyu ya zo na uku bai zo ba shi ka fito ka bi bayan takwaro da dare shi ka fara kana ta kiranta ta fito ka ce ina so yi miki aure ni kaza kaza ta ma ta yadda kuka bi baya kuka ta kuka ya aure ba aure saboda jinin ta bai kare ba tukun mace da ke zaman takaba mijinta ya rasu wata fudu da kwana 10 bai kai ba tukun mace da mijinta ya sake ta ba ta gan jini guda uku ba tukun kai mijin da kake so ka aure ta ba aure tsakaninka da ita mana kyerɛ sɛ wɔsɛ mom yɛhwɛ sɛ ɛkɔba sɛ sɛdeɛ yɛyɛ nyinaa yɛnim no ɛmaa ɔbaa sɛ barima wogyae ɔbaa ɛyɛ sɛ wɔyɛ ida na saa ida no ɛne sɛ wɔbɛtena ɛdɛm abosome ɛnan ɛnadu ɛno no abosome nan no ɛyɛ sɛ ɔbaa no hu sɛ wabu ne nsa mprɛnsa ɛwɔ mmerɛ a ɔtena ɛdan mu
Sara na eti sɛ wɔbaa ne kunu ewu agya no so no wɔtena dan mu a sɛ wɔtumi hu sɛ wɔbu ne nsa mprɛnsa na wei no wɔkyerɛ sɛ wɔbaa ne kunu aka kyerɛ sɛ wɔgya no ɛne nti na mmerɛ a bɛrima no se wɔgya no no sɛ wɔbaa no tena dan mu mprɛ mmiɛnsa no a wɔhunu sɛ wɔbu ne nsa no sɛ kɔba sɛ wɔbu ne nsa mmienu na aka baako a ɛbɛtɔ so no mmiɛnsa no na sɛ wo bɛrima wokɔhu saa ɔbaa no na ɔka sɛ wopɛ sɛ wo ne ne ware a ɔse saa mmerɛ no wo ne wɔ saa ɔbaa no aware ni mu ntɛm na biyu wanda yake na 22 kenan mula'ana shi muka yi tafsirin shi sakarin giyan nan mace da ta dauki ciki ka yi tafiya da ka zo shi ka ce kai cikin gan da ka yi gaba ciki na bane ta ce cikin ka ne ka ce ba ciki na bane to ya za mu yi shi ka ce tun da ba ciki na bane na sake ki ita ma ta ce cikin ka ne ban yadda shi kuka ta wajen sarki shi ka yi rantsuwa 1 2 3 4 shi ka kara la'ana ka ce na yi rantsuwa da Allah cewa wannan ciki ba nawa bane na yi rantsuwa da Allah wannan ciki ba nawa bane na yi rantsuwa da Allah wannan ciki ba nawa bane na yi rantsuwa da Allah wannan ciki ba nawa bane in dai ciki na ne sinuwa Allah ya tabbata bisa kaina shek mace kuma ta ce wai na yi rantsuwa da Allah cikin shi ne ta ma ta ce na yi rantsuwa da Allah cikin shi ne so fudu na biyar ita ma ta ce in dai ba cikin shi bane sinuwa Allah ya tabbata kaina to ko da ba matan duniya duka ka zama goro kenan har kiyama ba aure tsakaninka da ita wannan matan kowa malam cira sa wase kuma haka ne yaron ta kuma bai ga